Firaministan ƙasan Iraq Ali Khalil al-Zaidi ya yi kira da duk Kiristocin da suka bar ƙasan Iraq saboda yaƙin da aka yi su dawo. Ya ce yana so su dawo saboda su gina ƙasansu. Ya ce Kiristoci suna da tarihi sosai matuƙa a ƙasan Iraq. Ya ce Iraq ya ƙunshi ƙabilu, addinai kala-kala daban-daban, don haka yana kiran su dawo. Ya ce dawowansu ne za su taru su gina ƙasa, kuma ya ɗau alƙawarin ya ware filaye guda miliyan 1, duk wanda ya dawo za a ba shi plot guda 1 saboda a gina mishi gida ya zauna, saboda shi ma ya zamana yana ɗaya daga cikin wanda za su gina ƙasan Iraki tare. Ya ce ya tabbatar musu kuma ya assuring musu za su samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ya ce su ma they are part and parcel of the history na ƙasan Iraq. Sannan ya ce yana kira da Kiristoci 'yan kasuwa su ma su dawo su zo su yi investing a healthcare service da kuma educational sector, su zo su yi investing. Ya yi mitin ne a birnin Baghdad, inda ya yi mitin da Bishop Paul Nona da kuma Nicodemus, inda ya tabbatar musu cewa yana kiran Kiristocin da suke ƙasan waje, 'yan ƙasan Iraki da wanda ma ba 'yan ƙasan Iraki ba, wanda 'yan kasuwa ne su zo su yi investing a ƙasan Iraki, saboda zuwansu ne zai sa a taru a gina ƙasa, saboda shi ya so a zauna lafiya a tsira tare. Wato abin da Firaministan ƙasan Iraki ya kira abu ne mai kyau. In akwai zaman lafiya ba wanda ba zai zauna ba. Wannan idan zan ba ku abin da ya faru a da Jos, ba wanda ya kai Jos zaman lafiya. Wani state a Nigeria Plateau, ba wanda ya kai Jos zaman lafiya, saboda kowane yare akwai Inyamuri, akwai Bayerabe, akwai Bahaushe, akwai Bafulatani, akwai kowane yare ana zaman lafiya. In fact ana ma kiran Jos center of commerce, kasuwanci, akwai kasuwanci kala-kala saboda kasuwanci yana bunƙasa. Me ya rushe ƙasan Jos? Abin da ya rushe ƙasan Jos shine rashin zaman lafiya da maganan addini, cewa addini kaza kar su zauna ba ma son ku, shi ne ya kawo, kuma ba za a taɓa samun zaman lafiya ba, kuma ba za a samu cigaba ba. Duk lokacin da ka sa an sa maganan addini da ƙabilanci, to ba a samun cigaba. Yanzu me ya kawo cigaban Kano State? Kano State ta samu cigaba ne ba don komai ba, saboda Kano State tana iya karɓan kowane yare. Ka je Kano State, ka je Sabon Gari, za ka ga Inyamurai ne wanda ba Musulmi ba, har ma suna da sarauta a wannan yankin ba tsangwama, ba cin mutunci, ba barazanan kashewa. Kana zaune lafiya, an saida maka fili, an yi accommodating ɗinka, kuma har an sa ka a siyasa, kuma har an baka sarauta. To me ya fi wannan daɗi? Shi ne abin da yake kawo zaman lafiya. Kar ka kalli Kirista a matsayin abokin gabanka, kar ka kalli Musulmi a matsayin abokin gabanka. Manzonmu, Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Muhammad, ya zauna da wanda ba Musulmi ba. In fact yana zaune da su lafiya, ba tsangwama. Waƴansu ma sun cutar da shi amma bai nuna damuwansu ba. Akwai wanda yake zubo mishi da datti a cikin gida kowane rana. Kowane rana yana zubo mishi da datti. Akwai ranar da ya daina zuba mishi da dattin bola a cikin gidansa. Sanda ya je ya duba shi, ya tambaya, aka ce bai da lafiya ne, ya je ya gaishe shi. Tun daga ranar ya daina zubda mishi, ya musulunta. So ba abin da yake kawo zaman lafiya shine addini, yare daban za a kamu cigaba. In an zo addini daban an haɗu, za ka ga cigaba ya zo. Amma in an ce kun taru ku ɗaya ne a gu, ba wani cigaban da zai kawo muku. Ba wani cigaba, za ku ringa, because kun san junanku za ku kawo underdevelop ne. Kano State ta cigaba saboda yare da yawa, ƙabilu da yawa sun zo sun gyara gari. You understand? Abin da ake so ku bi kawai ku bi tsarinsu da dokansu, duk abin da suka ce muku ku bi su. Yadda addininsu ya ce ba sa son kaza, ku bi su, shi ke nan, an zauna lafiya. Allah ya sa mu dace.